yasa ba ku da mana ba kai ka san wannan abin nan a Lagos yake faruwa. We Nigerians me yasa wannan abin nan yake faruwa ne haka ne? Idan ka zo ta bangaren barayin abin nan su yayi wo sosai. Idan kuma ana ɗauka musu hukunci kuma sai ka tausaya musu. Akwai wani dan angonmu kwana ce muku burodan mu yana nan a Lagos yana jan mashin. So barayi da suka zo gurin shi su ba su ce kawo mashin naka ba kawai harbe shi suka yi kawai suka karɓa mashin ɗin suka tafi. Wai su kawo mashin ma wasting time ne a gurin su. Amma kuma gashi nan zan sa muku video full ku kalla idan kuka kalla za ku tausaya musu. Wannan barawon waya ne a Lagos aka kama shi aka ɗauke mar wannan hukuncin nan. Ubangiji Allah ya sa mu kyauta. Gaskiya kamata a ce gwamnati ta ɗauki hukunci akan wannan abin nan da yake faruwa. Bari ku kalla video full ɗin. A ko'ina na shiga sai na ji ana faɗin. na sha na ji daɗi na sha na warke na sha na gayyato yan uwana sun sha sun samu waraka sai cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan cibiya tana zurfafa nazari domin kawo muku maganin cutar duk da take damun al'umma. Godiya ga Allah da ya ba mu ikon ba da magani a bisa rashin haihuwa kuma ake samun karuwa nan take. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantattun maganin cutar HIV da ma matsalar hepatitis wato ciwon hanta. Mun ba da magani kuma an warke gabaki ɗaya daga cutar insha Allah. Ina masu fama da ciwon ƙanƙancewar al'aura ko kuma saurin inzali. Alhamdulillah, duk wanda ya zo cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya yi alfahari da mu. Ina masu fama da matsalar sanyi infection, sanyin kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsalar rauni wajen raya sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cibiyarmu tana da sirrika iri-iri. Lokaci ya yi mana karanci ba zai ban mu warware daga farko har ƙarshe ba. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Medile ta sabuwar gandu, kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House, cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way, gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka, saman Beni El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rono Plaza a saman Beni. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso za ku same mu a Line Canal Trois Esteve, Line Rempol de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso. Zan zo da kaina na ba da magani a bisa koyarwar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 5 ga watan 5 har izuwa 6 ga watan 6 insha Allah. Waɗanda suke kasashen waje kuma za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.